أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz dake nan Gurgu Mari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Laraba 1 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 18 ga watan biyu miladiya ta 2026 insha Allah ta'ala wannan shine tafsirin mu na farko a wannan Ramadan mai albarka fatan mu Allah madaukin sarki ya ba mu daman faɗin daidai kuma ya ba mu daman yin aiki da daidai Allah madaukin sarki ya kautar da mu daga kuskure Allah madaukin sarki ya sa abin da zamu karanta ya zamme ceton mu ne a gaban Allah madaukin sarki gobe kiyama Allah ya sa ya zamanto abin da zai zamanto mana hujja wajen shiga aljanna ba wani hujja da Allah zai kai mu wuta da shi ba idan ma basu manta ba mun tsaya ne bara aya ta 150 da kaman biyar ko zamu tashi 156 wadda zamu tashi inna safa wal marwa min sha'airillah bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna as-safa wal marwa min sha'airillah فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما فمن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم Allah madaukin sarki yace inna safa wal marwata min sha'airillah Allah yace lalle dutsen safa da dutsen marwa min sha'irillah na daga cikin alamomin bautar Allah faman hajjal baita Allah ya ce dukkan wadda ya je yin aikin hajji a wajen ɗakin Allah mai alfarma a wa'ita mara ko kuma ya je yin umara a wajen ɗakin Allah mai alfarma fala junaha alaihi an ya ɓawafa bihima Allah maɗaukin sarki ce babu laifi a kan shi ya yi ɗawafi ga su wa'annan dutsen safa da dutsen marwa wa man taqawwa khairan Allah ya ce dukkan wanda ya biyayya ta hanyar yin alkhairi fa inna Allaha shakirun alim lalle Allah madaukakin sarki mai godiya ne bisa abin da bayinsa suke masa alimun kuma masani ne kan abin da Allah madaukakin sarki masi ne kan abin da bayi suke yi wannan ayar ita ce aya ta farko da ta zama tashiya a cikin alkur'ani mai girma gaba ɗaya wadda take magana akan aikin hajji kamar da muka sani yana daga cikin rukunan musulunci guda 5 da muke da su kamar da ya tabbata hadis Umar dan Khattab manzo Allah sallallahu alaihi wasallam buniyal islamu ala 50 manzo Allah ya ce an gina addinin musulunci ne kan ginshikai guda 5 da haka musulunci ya gine kan wayannan tubalai guda 5 daga lokacin da ɗaya daga ciki ya zame ko ɗaya ya rushe to musulunci ne gaba ɗaya zai tuntsire to Allah ya ce wayannan rukunai guda 5 din sai manzo Allah ya ce shahadatu alla ilaha illallah na farko shine bawa ya shaida ya amince ya yadda ya sakankance da cewa babu wani abu bauta bisa dacewa da cancanta sai Allah madaukin sarki shi kadai wanda Muhammadar Rasulullah kuma annabi Muhammadu dan aiken Allah ne bawa ne cikin bayin Allah manzo ne cikin manzannin Allah na biyu manzo Allah sai ce wa iqamis salati mutum ya tsaye da sallah rukuni ne wa ita'iz zakati mutum ya bada zakat dukiyarsa idan ubangiji ya ba kun da ya kai nisabi rukuni ne wa saumi ramadana da azumin wannan wata mai alfarma da muke sautar Ramadan manzo Allah sai ce wa hajjil bait da kuma ziyartar ɗakin Allah da sunan aikin hajji da haka wayannan sune rukunai guda 5
da suka tabbatar da musulunci. Lokacin da ɗaya daga ciki ya rushe gabawa to yana iya rusa addinin nashi gaba ɗaya. To wannan shine ayar da Ubangiji ya fara magana akan aikin hajji. Sai Allah ya ce faman hajjal baita, wanda ya je ɗakin Allah da nufin aikin hajji, a wa'ita mara ko kuma ya je ɗakin Allah da nufin yin umara ba aikin hajji ba, to Allah ya ce babu laifi a gare shi yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wanda yasa kafin mu shiga tafsirin mu na bana da yake zamu tafi mai yawa, kusan duk ayin da zamu dinga samu yanzu har mu ji wazkurullah fi ayyamin ma'dudat, duka zamu tauna kan aikin hajji sosai. Idan muka kalli hoton aikin hajjin a dunkule zai ba mu fuska mai kyau wajen fahimtar ayoyin sosai ta yadda ba za mu dinga tafiya ana rikicewa ba. Kamar yadda muka faɗa, aikin hajji rukuni ne ɗaya cikin rukunnan musulunci, kuma farilla ne akan bawa shi a karan kansa. Kenan abin da ake ce fardu ain. Idan kana raye, kana da dama, kana da sarari, kana da yalwa, babu abin da zai hana ka zuwa aikin hajji, to wajibinka ne dole ka je aikin hajji. Idan aka samu uzurin da zai iya sa wala Allah ba za ka iya zuwa ba, to yana iya yiwuwa wani ya maka aikin hajji. Ko ka mutu baka yi ba, yana iya yiwuwa wani ya maka aikin hajji. Amma da ranka, da lafiyarka, da damarka, da yalwarka, kana da arzikin zuwa, babu abin da ya hana ka, to dole ka je ka sauke wa kanka aikin hajji. Shi yasa Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti. Allah madaukin sarki ya ce Ubangiji ya ɗaura wa mutane aikin hajji dole, amma sai Allah ya ce man istata ilaihi sabila, ga wanda ya samu yalwa da tafarki da daman ya ji din. Yalwa da tafarki da dama na farko ya zama akwai guzirin da zaka iya barwa iyalanka. Kai din kana da lafiyar da zaka iya zuwa kai aikin, dan yana da wahala. Akwai kwanan Mina, akwai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, akwai tawafi, akwai cincirindo, akwai sa'ayi, akwai jamarat, duk abin da ke buƙatar lafiya. Kana da wannan lafiyar, hanyar tana da kyan da za ka iya zama babu haɗari ma lafiyarka, babu haɗari ma rayuwarka. Idan mace ce ya zama ta tambayi mijinta, ta samu muharramin da zai raka ta, sannan kuma ya zama mutum yana da guzirin da zai ɗauke shi daga nan ya kai shi ya dawo da shi ba tare da ya yi bara ya yi maula ya roƙo ba. To da haka fardu ayin ne mutum ya je ya yi. Amma haka malamai suna cewa idan mutum bai samu dama ba, wani na iya wa wani aikin hajji. Idan ya mutu ko bai da halin yi, kaman hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tawafi yana cewa Allahumma labbaik Allahumma an shubruma labbaik Allahumma an shubruma. Manzo Allah ce shubruma. Wani manzo Allah yana tawafi yana labbaik Allahumma an shubruma, ina labbaik Allahumma ga shubruma. Manzo Allah sai ce kai kuma waye ne shubruma? Sai ya ce dan uwana ne ya manzo Allah bai samu daman zuwa ba. Annabi sai ya ce shin kawa kanka aikin haji? Yace a annabi ce hajji an nafsika summa hajji an shubruma. Ka fara wa kanka aikin hajjin tukunna sannan ka wa shubruma. Kaga wanda kenan yana halatta wani ya wa wani aikin hajji. Sannan idan mutum ya mutu bai yi ba ana iya masa. Akwai sahabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahihain, to ce ya ma aikin Allah mahaifiyata ta rasu bar samu daman ta ji da aikin hajji ba, shin zan iya mata? Manzo Allah ya ce kwarai zaki yawa mahaifiyarki aikin hajji. Shin yanzu idan akwai bashin dukiya akan mahaifiyarki ba za ki biya mata ba? Ta ce ya ma aikin Allah zan biya. Manzo Allah ya ce haƙƙin Allah, bashin Allah shi ficin ta a biya, je ki mata aikin hajji. Wannan yake ba da dama kenan wani ya wani aikin hajji. Sannan malamai suka ce idan aka sami yaro karami da bai kai matakin balaga ba, aka je da shi aka yi aikin hajji a hannu ko a kafaɗa ko a riƙe, wannan aikin hajjin nasa idan ya balaga bai samu daman ya koma ya sake ba, Allah maɗaukin sarki bisa alfarmarsa zai karɓi wannan aikin hajjin a matsayin aikin hajji. Yaro mai shekara 5, mai shekara 6, mai shekara 7 aka ji da shi a wuya, aka yi aikin hajji da shi, aka yi sa'ayi, aka yi tawafi, aka je Muzdalifa, aka je Mina, aka je Jamrat, aka yi tawaful ifada, aka yi komai da shi. Idan ya girma, dan Abbas ya ce idan ya samu daman ya sake aikin hajji to yayi a girmansa. Idan bai samu dama ba wancan aikin hajjin ya wadatar. An fahimce ni? Hujja anan wata mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikin hajji da wada, aikin hajjin bankwa da manzo Allah ya so dai a rayuwarsa. Ta dauko dan ta karami a kafa. Wasu malamai suka ce yaron shekara 4, wasu suka ce shekara 6.
kololuwan magana da malamai suka faɗa shi shekarar yaran 8 wanda ce mafi yawan shekarun da malamai suka faɗa kai da ke tafi Uthaymin sharhin bulugul fadl jalil karam bi sharhi bulugul maram sai ta ce ya manzo Allah ali hada hajjun shin ya manzo Allah wannan yaron da ke kafaɗa ta shin akwai aikin hajji a kansa shin yayi aikin hajji zai wadatar da shi annabi sai ya ce na'am aikin hajjin zai wadatar da shi walaki ajrun kina da ladan ɗawainiyarsa kina kaga wannan ɗawai yaron da yake kafaɗa yake goye yake baya yake hannu aikin hajjinsa yana yiwuwa Allah sa an fahimce ni da haka farilla ce da tana kan kowa mutumin da ya samu yalwar lafiya da yalwar dukiya aikin hajji yana kansa muna da kurakuran da ke cewa ina da dukiya ina da lafiya ina da arziki sai in ce Allah bai kira ni ba malamai suka ce daga ubangiji ya baka kuɗin ya baka lafiyar ya baka guzirin ya baka abin da zaka je ka yi kai da kake ganin Allah bai kira ka ba wannan abin da Allah baka shine kiran yanzu kai ne baka ji ba amma Allah ya riga ya kira ka ba wani abu bane na musamman ka ce in wani ya biya min ne kiran Allah a'a ka samu yalwan ka samu daman shine kiran sannan aikin hajji yana zama wajibi ne akan mutum sau ɗaya a rayuwa idan kai aikin hajji sau ɗaya rak ka sauke farali yin aikin hajji sau biyu sau uku sau biyar sau 20 falala ne amma wanda yake kanka idan baka yi kana laifi a wajen Allah kwaya ɗaya ne duk sauran mustahabbi ne in kayi ka sama idan baka yi ba ka laifi a wajen Allah ita umra ita ce nafila aikin hajji wajibi ne umra nafila kamar yadda Allah ya ce fa man hajjal baita aw i'tamara kaga aikin hajji ya zo umara ta zo ita umara sunna ce ba wajiba amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya je umra bana ya sake zuwa umara baɗi manzo Allah ya ce zunubin da ke tsakanin baɗinsa da banansa Allah zai ya kankare masa kamar yadda ka san an samu karfe mai dalma karfe mai tsatsa afwan karfe mai tsatsa an sa cikin wuta yadda tsatsan nan ke tashi lokacin zafin wuta haka wannan umarar taka ke ta yadda zinubanka tsakanin baɗi zuwa bana da haka ita ma umra tana da nata falalar Allah ya sa mun gane sannan ana fara aikin hajji ne daga 8 ga watan Zulhijja a cikin watanni masu alfarma da muke da su a kotan Zulhijja mun san shi to ana fara yi ne daga 8 ga watan Zulhijja zuwa ƙarshen ayyamut tashrik ayyamut tashrik shine kwana 3 bayan ranan sallah yawmun nahar bayan ranan yanka da muke yanka ran sallah 10 ga watan Zulhijja to sai ƙara kwana 3 kenan 14 ga watan Zulhijja kwanakin aikin hajji gaba ɗaya suke ƙarewa Allah ya sa mun gane sannan kuma Allah maɗaukin sarki saboda muhimmancin aikin hajji da girmansa da falalarsa ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai aikin hajji da kansa yadda ka san ya koyar da sahabbai sallah da yake cewa sahabbai sallu kama ra'aytumuni usalli haka manzo Allah ya ce sahabbai khudhu anni manasikakum manzo Allah ya ce ku koyi aikacen aikin hajjin ku daga gare ni wannan yasa kuma malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai shi ya fara aikin hajji ba idan ba ku manta ba a tafsirin mu na bara mun kawo maganar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da mala'ika Jibril mala'ika Jibril ne ya koya annabi Ibrahim aikacen aikin hajji wanda ba ku manta ba har lokacin da aka zo inda aka samu jamarat din nan jifa na farko jifa na biyu jifa na uku shedan ne yazo yake jan hankalin annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam sai annabi Ibrahim ya fara juyawa zai kalli shedan sai mala'ika ya ce ya Ibrahim dauki duwatsin nan jefe shi ya dauki duwatsu kanana ya kabbara ya jefe shi shedan yake yin baya daga naka samu jifan shedan to kaga aikin hajji annabi Ibrahim ne ya fara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sake karantar da sahabbai aikin hajji bisa karantarwar mahaifinsa kakan shi annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sannan ana so idan mutum zai aikin hajji ya zama yana kula da manasikul hajj kenan guraben da aka tsara na aikin hajji muna da ababen da ake ce musu rukunnai a aikin hajji rukunnan aikin hajji guda 4 ne idan aka ce rukuni a aikin hajji shine abin da idan baka yi shi ba aikin hajjinka aikin hajjin ya rushe
ba maganan ka ce bari ka gyara. Kamar yadda muka sani a kowace ibada akwai rukuni. Yanzu misali a sallah akwai rukuni, karatun Fatiha rukuni, tsayuwa domin karatun Fatiha rukuni, an gane? Ruku'i rukuni, sujada rukuni ne. Idan baka yi ta babu maganan ka ce bari kai qabla salam ko ba da salam. A aikin hajji ma akwai arkan, akwai rukunai wanda idan baka yi su ba aikin hajjin ya rushe. Sannan akwai wajibai wadda su idan baka yi su ba aikin hajjin ne ke rushewa ba, zaka ba da jini ne, zaka yanka tinkiya sai ta maye gurbin barnar da kai, kaman qabla salam da ba'da salam a cikin sallah. Akwai kuma sunan, akwai sunnoni wadda idan ka yi ka samu lada, idan baka yi ba ka rasa ladan amma kuma babu wani hadaya a kanka. Akwai mahazuratul hajj, akwai abubuwan da ba a so mai aikin hajji yayi kwata-kwata. Idan kai aikin hajjin ka yana iya samun matsala, akwai mahazuratul hajj. Akwai wanda suke bata aikin hajji, akwai wanda kuma su ma hadaya ake bayarwa. Jumhurin malamai sun tafi kan cewa rukunin aikin hajji, abinda jumhur suka zaɓa guda hudu ne, duk da akwai wani kaulin daban sabanin wannan. Na farko shine ihrami. Ihrami shine rukuni na farko da idan mai aikin hajji zai yi sai ya yi shi, shine niyyar da muke a ibada. Idan zan yi azumi misali jiya da daddare dukan mun dauki niyyar yin azumi yau, to wannan niyyar da muke yi shi ake cewa ihrami aikin hajji. Dukkan ibadun musulunci da Allah ya daura mana gaba daya, babu ibadar da aka ce ka furta niyyar ta sai aikin hajji. Idan za ka yi sallah ba ce ka furta niyya ba, in za ka yi alwala ba ce ka furta niyya ba, idan za ka yi duk ababen da suke na ibada ba a ce ka furta niyya ba. Amma lokacin da za ka yi aikin hajji, idan ka zo miƙatinku, idan ma ya lamlam ne, idan ma jufa ne, idan ma ƙarnul manazil ne, in dai ka zo miƙatin da daga nan ne za ka shiga garin Makka, a nan miƙatin za ka yi niyya, za ka tsaya, za ka cire kayan jiya kai namiji, za ka sanya wannan gyauto guda biyun, za ka sa zanin da za ka sa cikin shi ko gajeren wando ba za ka saka ba, za ka masa ɗauri tam da ba zai kunce ba saboda kar ka yi tsaraici a cikin mutane. Za ka kama bakin shi ka haɗa da ɗaya bakin ka jawo ka zo da shi ta gefen dama ko hagunka ka ɗaure tam, sannan ka sassaka fil saboda tsaro kada kana sa'ayi ko kana tsawafi zanin ya kunce ka yi tsirara. Namiji ba a yadda ya yi aiki, ba a yadda ya sa ihrami da kaya ɗinkakke ba. In ya sa ihrami da kaya ɗinkakke ihraminsa bai yi ba. Mace ce take da daman ta sa kaya cikakke wadda zai rufe mata daga kanta zuwa kafarta, amma za ta bar fuskarta da hannayenta da kafafuwanta a buɗe. Babu laifi idan tana zaune a wajajen manasikul hajj, kenan wajajen da ake aikacen aikin hajji, sai ta ga wani muharrami zai wuce wadda ba muharraminta ba kai zai wuce, ganin fiskar to Allah zai iya fitinuwa. In tana da mayafi ko niqabi babu laifi ta rufe fuskarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi haka da Aisha, an gane? Amma idan ba haka ba a so mace ta sa niqabi a lokacin aikin hajji, ba a so, yana bata aikin hajji. Ba a so da sa safar hannu, ba a so da sa safar kafa. Amma idan tana zaune a wajajen manasik sai ta ga wani zai wuce zai fitin da kyanta, babu laifi ta rufe fuskarta iya ya wuce ta daga. An fahimta? To idan mutum ya zo zai dauki ihrami a inda miƙatin su yake, akwai abubuwan da zai yi a wannan wajen. Abu na farko shine muka ce za ka cire tufafinka gaba ɗaya. Kana da dama kamun ka sa ihraminka, kana da dama ka shimfiɗa ihramin naka ka shafa mai turare. Tukunna baka zo inda za ka tsaya miƙatin da aka ja maka layi, za ka tsaya ka yi niyyar aikin hajjin ba, baka zo ba tukunna. Da haka za ka shimfiɗa shi, kana da dama ka sa masa turare. Kafin ka ɗauki ihrami, kana da dama ka yi askin gashin kanka ko gashin jikinka. Daga ka riga ka sa ihrami, ka yi niyya, ka fara talbiya, duk wannan ya zama mahazur, ba za ka yi ba. Za ka yi wanka, idan ka yi wanka za ka yi tsarki, za ka yi alwala. Wannan nafila da kuke ganin ana yi a masallatan da suke miƙatai, nafila ce da nafilatul wudu ce, mu gane wannan. Ba nafilatul miqat bace, babu nafila ta miqati na musamman, babu. Ibn Taymiyyah yace idan har ya zama ya dace da lokacin da zaka dauki ihraminka ko ka sanya ihraminka ya dace da lokacin sallah ne, idan ka fito a wanka to sai kai wannan sallar farillar. In kai sallar farillan sai ka zo inda miqatin ku yake, sai ka dauki niyya
sai ka hau abin hawanku sai ka fara talbiya. Idan lokacin ba lokacin sallar farilla bane to sai kai nafilatul wudu, nafilan alwala ne ba nafilan ɗaukar ihrami ba. An gane? Sai kai nafila sannan sai ka shiga abin hawa, idan mota ne, idan jaki ne, idan mashin ne, idan mata kafa zaka tafi sai ka ce labbaik Allahumma hajjatan ko labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan wa umratan idan zaka yi tamattu'i ko zaka yi kirani ko zaka yi ifradi ko zaka yi umra. Malamai sun rabu gida biyu game da shin mutumin da ba aikin hajji zai shiga garin Makka ba ya zo zai wuce ta miƙati, shin dole ne sai ya yi niyya sai ya yi ihrami ko ba dole ba? Jumhuri suka ce in dai ba da nufin aikin hajji ko mara shiga garin Makka ba dole bane sai ya sa ihrami, ba dole bane sai ya yi niyya, dan uzurin shi daban zai kai shi, mal amalu bin niyyati. An gane wannan? Da haka mutum zai shiga garin Makka da wannan niyyar kuma zai furta ta, ya faɗi abin da zai shigar da shi. Babu laifi idan ya faɗi wani abu daban yana cikin garin Makka sai kuma dalili yasa yanzu zai canza niyya, yana dama ya canza. Annabi sallallahu alaihi wasallam asali ya shiga garin Makka ne da nufin ifradi. Mu gane, muna da aikin hajji kala uku. Akwai ifradi. Ifradi shine ka shiga garin Makka ka yi aikin hajji kadai ka fito, babu umra tare da aikin hajjinka. An fahimci wannan? Akwai abin da ake cewa kirani. Kirani shine wanda annabi yayi. Annabi ya shigo garin Makka asali ne da niyyar ifradi, aikin hajji kadai annabi ne yi. Amma daga baya sai annabi a garin Makka sai ya canza shawara, sai mai da aikin hajjin nashi kirani, kenan a shigar da umra a cikin aikin hajji. Kana umra, kana aikin hajji, kana umra. Akwai tamattu'i. Tamattu'i shine kayi umra a cikin watannin aikin hajji, ba sai Zulhijja ba. An gane? Kayi umra ko a Zulhijja 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, ko watannin da ke kafin ma Zulhijja din watannin aikin hajji. Kayi umrarka. Misali yanzu mutumin da ya tafi aikin hajji ya je sauka a garin Makka 1 ga watan Zulhijja, yana da mai umra. Idan yayi umarsa yana da dama yanzu ya bar ihramin a jikinsa. Dama daga miƙatinsa in zai ɗauko niyya zai yi umra, ya zauna cikin ihraminsa har kwanakin aikin hajji zo su same shi sannan yi aikin hajji. Kun fahimta? Shi yasa Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Allah ya ce dukkan wadda yayi tamattu'i, kenan yazo yayi umra, ya zauna kwanakin da ke tsakanin umrarsa da kwanakin aikin hajji bai cire ihraminsa ba, Allah ya ce a wannan tsakanin ai ba za a rasa dan kurakure da zai wa Allah ba. Allah ya ce ya bada abin da ya sawwaka na hadaya. Kun fahimta? Shi wannan yayi umra ne sai ya zauna cikin ihrami har kwanakin aikin hajji suka yi, kuma sai ya daura da aikin hajji. Shi ake cewa tamattu'i. To yanzu mutumin da zai yi niyya yana da dama niyya guda uku nan a miƙatinsa, ko dai kai niyyan ifradi aikin hajji kadai, ko kai niyyan tamattu'i aikin hajji umra za ka yi ka jira lokacin aikin hajji yayi ka dora da aikin hajji, ko kuma ka yi kirani ka hada umra da aikin hajji a niyyar ka. Anan duk kana dama ka faɗa Allah, kuma za ka faɗa ne ka jiyar da kanka. Zai yi ma na gefen ka ji babu laifi, amma idan mace za ta jiyar da kanta ne kadai, ba za ta daga murya mutane na gefe su ji ba. An gane? Idan mutum zai yi niyya a miƙati, malamai suna cewa ana so yi niyyatun sahihatun sadiqa, niyya ingantacciya ta gaskiya. Ba a so lokacin da na zo miƙati zan yi niyya ina wasi, ina kokonto, to wani yanzu aikin hajjin nan irani zan yi ne ko tamattu'i ne? Yanzu dai gashi ɗaya ne ga watan Zulhijja, to yanzu na shiga garin wanne zan yi ne? To ka tabbatar da guda ɗaya, saboda a nan ne za ka ɗauki niyyar me za ka yi idan ka ji. Daga ka riga ka azaniya, kawai za ka fara tarbiyya ne, za ka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Babu laifi idan ka yi ka huta, can ka yi ka huta,
babu laifi malamai suka ce kai subhanallah, kai alhamdulillah, kai Allahu akbar, kai la haula wala quwwata illa, duka azkar da suka zo a cikin sunan Maki sallallahu alaihi wasallam babu laifi kai su ba sai talbiyan kuma kadai ba. Amma wanne aka fi so ka fahimtawa ita talbiyar, an gane? Sannan ana so mutumin da zai dauki ihramin sa ya dauka a inda manzon Allah ya iyakance, ko kuma a inda layin wannan miƙatin naka yake. Mutumin da zai shigo misali ta Madina zai ɗauki miƙati ne a miƙatin mutanen Madina, ko kuma abin da yake kan layin miƙatin mutanen Madina. Ba a so mutumin da ya taho daga yamma ya zagaya ya ce to ya zo miƙatin mutanen yamma amma bari ya je kudu ya ɗauko miƙatinsa na mutanen kudu. A'a, duk inda ka ɗauki miƙati duka miƙati ne, dukka manzon Allah ne ya iyakance, kuma kowanne ka ɗauka ka shiga ibada da kai Allah maɗaukin sarki ya karba. Abin da yasa malamai suke hana, za a ga wasu suna cewa su sun fi so su ɗauki miƙati a inda manzon Allah ya ɗauki miƙatin mutanen Madina, an gane? Yanzu kamar miƙatin mu da muke tafiya daga nan yammacin duniya yana cikin ruwa, yana Jidda. To idan yanzu ka zo ka miƙatin ku yana ruwa, kuna kan abin hawa a sama ko abin hawa a ƙasa, ai daga an zo inda miƙatun ku yake, ka kamar namu na ce muku yanzu yana cikin ruwa, yana cikin teku, in aka sanar da kai to anan zaka dauki miƙatin, a cikin jirgin zaka yi wankan, ka sa ihramin ka, kai niyya, shikenan kuma Allah madaukakin sarki ya riga ya karba. Idan kuma a'a ba za a sauke ka a Jidda ba, za a kai ka Madina ne a sauke ka, to yanzu zaka dauki miƙatin mutanen Madina saboda yanzu hanya ta kai ka Madina, an gane? Namiji muka ce zai sa kaya ne guda biyu, mace za ta sa kaya ne cikakke amma banda abin da zai rufe mata fuskarta, banda abin da zai rufe mata hannayenta, kafafuwanta. Namiji idan zai sa ihramin sa yana da dama guda biyu, yana da dama bayan ya sa zani farin kyalle ya yafa mayafinsa ya nade jikinsa gaba daya. A duk aikacen aikin hajji yana da wannan damar, amma banda lokacin da zai yi dawafi a ɗakin Allah. Shi wannan zai ɗauki abin nan mayafinsa ya sa ƙasan hannunsa na dama, yadin ya zagaye ya ɗauru a kan kafaɗarsa ta hagu. Idan zai ɗawafi zai yi ne ta gefen hagu, haka zai na zagayawa, ba haka ba. An fahimce ni? Haka ake zagayawa, an fahimce ni? Inda hannunkan yake na hagun da abin da yake kansa, ta gefen ake zagayawa. Ana yin guda 7, uku na farko da uku na farko, za ka yi uku na farko sannan ka zo ka yi guda 4 na baya. Na biyu daga cikin rukunai akwai alwuqufu bi Arafa. Idan kai aikin hajji baka sa ihrami ba maganan ka ce bari ka yanka dabba ta mima gurbin barnarka, a aikin hajjin ya rushe. Sai dai ka koma, in har ka gama baka dauki ihrami ba, ya sai kare, wannan aikin hajjin bai yi ba. Ka biya miliyan ɗinka 9, ka je ka ci shinkafa kaza, ka dawo ka dan yi kiba, ka dan yi fari, sai mu ce to Allah ya ƙara lafiya, babu aikin hajji. Amma idan har lokacin bai yi ba, 8 ga wata bai yi ba, sai ka dawo, sai ka ɗauki ihrami, sai ka sa. Wasu na ganin babu laifi idan kana cikin gari kana ɗauko ihrami ka masjid Aisha, inda manzo Allah ya ce Aisha ta koma ta ɗauko ihrami a can. A rukuni na biyu shi ne tsayuwar Arafa. Wannan dutsen da muke ce mishi Arafat, na faɗa muku shi bara, wadda malamai suka ce an ce mishi Arafat ne saboda anan ne bayan sako wannan na Hawwa'u mata annabi Adam. Kun tuna tafsirin mu na bara? Bayan sako wannan na Hawwa'u da annabi Adam, bayan sun ci itaciya, bayan Allah ya ce kasu ci, da suka sauko, wasu malamai ce an sauki annabi Adam a Makka, annabi na Hawwa'u an sauke ta India, bisa dai bayanan da na yi muku su bara sosai. To yana neman matar shi, tana neman mijinta, yana neman matar shi, tana neman mijinta, kan wannan dutsen suka haɗu. Annabi Adam ya gane Hawwa ta gane shi, aka ce Arafat, dan anan suka gane juna. Wannan tsayuwan Arafat din shine aikin hajjin ma gaba daya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-hajju Arafa. Annabi ya ce aikin hajji shine tsayuwan Arafa. Kuma bawa bai da ikon ya ce ba zan yi tsayuwan Arafa a aikin hajji ba sai lokacin da na ga dama, baka isa ba. Ana fara tsayuwan Arafa ne daga hantsi, ana iya zuwa tun bayan fitowar alfijir. Tsayuwa na farawa ne daga hantsi.
ana so ka zo, kar ka kuskura rana ta yi zawali baka zo ba, kar ka kuskura rana ta yi zawali baka zo ba, a nan za ka tsaya har zuwa faduwar rana. An gane? Gobe insha Allah ta'ala za mu ba da fikcin aikin hajjin daga nan sai nan za a zo, daga nan sai nan za a zo, daga nan sai nan za a zo. Za mu ba da fikcin aikin hajjin, abu ne mai sauki. A gobe za ka koya ka tare miliyan 9 ka baɗi insha Allah. Dan yanzu an riga an rufe ko insha Allah. Da haka tsayuwan Arafa rukuni ne, kuma ana yin tsayuwan Arafa ranar 9 ga wata, yawmu tasi'. Muka ce ana fara aikin hajji ne 8 ga wata, tsayuwan Arafa ana yi ne 9 ga wata. Sannan dukkan wanda yake amsa sunan aikin hajji bangare ukun da muka faɗa, ko mai ifradi, ko mai irani, ko mai tamattu'i, kowa sai ya halarci wannan wajen. Za ka tsaya har faɗuwar rana, ba a sa hula. In ka sa hula sai kayan tinkiya jini ya zo, ba a sa hula. Amma babu laifi ka yi amfani da lema. Malamai sun ba da halaccin haka saboda babu alaƙa na kai tsaye tsakanin lema da gangan jikinka. Ai tana hannunka ne, ka tara rana da ita, babu laifi. Kuma galibi ranar Arafa mu da muke da muna gani ana ƙwalla rana. Me yasa ake ƙwalla rana a ranar Arafat? Malamai suka ce mu kula, shi aikin hajji wani samfuri ne na kiyama. Shi yasa kake ganin aka ce dukkan maza banda mata kowa ya sa farin kaya. Idan mutum zai mutu da wani kalan kaya ake binne shi? Fari. Kowa ya sa farin kaya. Kuma farin kayan aka ce babu babba, babu yaro, babu tsoho, babu kowa zai ɗaura zani ne ya sa mayafi, ko ya sa ya naɗe, ko ya sa a kafaɗa, ko ya yi abin da muka faɗaɗa zuwa nan naɗan. Babu maganan kai alaramma, kai mai kuɗi ka sa hula, baka isa ba. Haka za ka je ka gaban Allah wannan rabin jikin a buɗe. Malamai suka ce Ubangiji na nuna mana cewa yadda muke ganin tsayuwan Arafa mutum miliyan 15, mutum miliyan 13, mutum miliyan 9 ga sunan jikinsu abu buɗe maza. Wannan Allah yana gwada mana abin da zai faru a kiyama ne. A kiyama dan wannan zanin ma ba za mu saka ba. Allah ka sa muna ce da ba za mu sha wahala ba. Fikcin kiyama aka kawo mana. Shi yasa aka ce ma da waje da yadda ka san an za a taru a mahshar farfajiyan kiyama, haka ce aka ce a taru akan wannan dutsen Safan. Ga dutsi ne, ga zafi, ga rana, kuma aka ce ba za ka rufe jikinka ba. Dan ka gane a kiyama ranan ba irin wadda aka sha a Arafa ba ce. Manzo Allah ya ce za a kawo ta kusa da kanmu gwargwadon tsawon dan yatsa haka. Idan yanzu an baka dama ka dan sa mayafi, to a can babu mayafi. Ranan kawai kai tsaye take gasa jikinka, za ta gasa ka ne ko ta ƙi gasa ka gwargwadon biyar ka ga Allah ka samu na cikin masu maka da'a. An fi so idan mutum zai yi tsayuwan Arafa, an fi so ya hau kan dutsen. Idan dutsi ya cika, dukkan dutsen da kewayensa duka Arafat ne. Ba sharaɗi ba ne, kamar misali mata, malamai suka ce ba dole ba ne mace sai ta hau, saboda hawan akwai wahala, akwai jin ciwo, akwai wahala, akwai ɗawainiya, kuma kaga yanayin tsaraicin mace da namiji daban ne. Da haka namiji in ya samu dama ya hau, idan bai samu dama saboda rauni ko rashin lafiya, duk inda ya samu waje a wannan farfajiyar ya tsaya. Dukka Arafat mawqif ce. An gane? Me aka fi so mutum ya tsaya a Arafa yayi? Idan mutum ya tsaya a Arafa, an fi so ya dage da addu'a. Addu'a kala biyu. Addu'a ta zikiri da addu'a ta bukata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya fi wata shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu
lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi wanda yake yawaita yi Arafat shi manzo Allah yake yawaita yi. To babu laifi idan kai wannan addu'ar kai sai ka daga hannu kuma ka roki Allah ka roki Allah ka roki Allah ka roki Allah bukatunka. Sai ka dawo ka ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu kai ka daga hannu ka roki Allah bukatunka. Babu laifi kai labbaik Allahumma labbaik ka gama ka roki Allah bukatunka. Nan gurbin ansa addu'a ne. A wannan ranan a wannan gurbin manzo Allah ya ce addu'ar bayi Allah baya maida ta. Allah madaukin sarki zai kira mala'ikunsa ya ce ku zo ku ga bayina a Arafat. Allah madaukin sarki zai wa mala'ikunsa alfahari da yawan bayin da suka zo suke tsayuwa dan shi. Sai ya ce mala'ikun wai bayin nan me suke nema ne? Sai ce ya Allah babu abin da suke nema sai aljannarka. Sai Allah kuma ya ce kuma Allah ya fi sanin me muke nema a wajen. Sai Allah ya ce wa mala'ikunsa wai me suke neman tsari daga gare shi ne a nan? Sai ce Allah babu abin da suke neman tsari a nan daga gare ka sama da wuta. Sai Allah ya ce to ku shaida na ba su tsari daga abin da suke jin tsoro na daga shi, rahama ta da aljanna ta da suke nema kuma na ba su. Shi yasa manzo Allah ya ce mutumin da manhajja walam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yaumi waladatu ummuhu. Manzo Allah ya ce mutumin da yaji aikin hajji bai yi wargi ba, bai yi ababan da aka hana na tsakanin mata da miji ba, bai yi fasikanci ba, bai yi sabo ba, bai cutar da kowa ba. Manzo Allah ya ce zai dawo garin su kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi babu zunubi in dai abin da yake da alaka tsakanin shi da Allah ne, banda matsala ka kai da mutane. Kun gane karatu? Ba a yadda ka saci kuɗin mutane ka je kai aikin hajji ka ce ka je ka dawo ka yawmalatu ummuhu la kamar da mutane kuɗaɗen su. Haƙƙinka da tsakaninka da Allah ake magana, banda haƙƙin bayin Allah. Shi yasa ma malamai suke cewa idan mutum da aikin hajji sabo fresh ya dinga muku limanci. Mana to ai mu yanzu ba ya tafi ya bamu da jagwalgwalan mu ba, ya da ya sa da jagwalgwalan mu ba, shi kuma ya tafi da jagwalgwalan sa ya da babu jagwalgwalo. To ya ka ana so ya dinga ma jan ku sallah saboda kaga shi clean ne, shine jagoran ku wajen Allah. An gane? Rukuni na uku tawaful ifada. Bayan mai aikin hajji ya sako daga jabal na Arafat ranar 9 ga wata, daga Arafat rana ta faɗi kai tsaye Muzdalifa zai tafi. Kun gane? Ana sako a Arafa 9 ga wata, muka ce rana ta faɗi maka a wajen ai. Daga rana ta faɗi zaka tafi in ka je ka kwana a Muzdalifa, daga nan zaka taho zuwa ɗakin Allah mai alfarma ne. In ka kun gane karatu? Ka tsaya Arafat, rana ta faɗi, ka je Muzdalifa ka kwana, gari yana wayewa ina Makka. Zaka zo ka yi dawafi wadda shine dawaful ifada, rukuni ne. Shine da muka ce zaka yi zagaye guda 7, amma a farkon zagayen da zaka fara zaka yi niyya. Zai zama kana da cikakken tsarki daga kari babba da kari karami, zaka sitirci al'auraka gaba daya. An gani duk al'auraka zaka sitce ta. Shi yasa manzo Allah ya ce at-tawafu salatun. Manzo Allah ya ce dawafi sallah ne, bambanci kawai shine an halattar da magana a cikin shi, sallah an haramta magana. Da haka duk abin da ka san zaka yi a sallah na sitara tsarki duka zaka yi a dawafi. Sannan ana so ka sa Ka'aba a hannunka na hagu. Idan kana dawafi, abin da ake so ka nuna shine bismillahi wallahu akbar, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahadika wattiba'an li sunnati nabiyyika sallallahu alaihi wa sallam. Ana so ka dinga faɗin wannan, kana cewa ina farawa da sunan Allah madaukakin sarki, Allah shine mafi girma, Allah ina mai cikakken gaskata ka da kuma cikakken miƙa wuya gare ka. Allah na gaskata littafinka, Allah na cika alƙawarinka, Allah na bi sunnar manzanka sallallahu alaihi wa sallam. Da haka wannan zaka yi a zagayen farko, in kana so sai ka ci gaba, idan kuma kana so zaka ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, zaka yi guda 7. An gane? Rukuni na 4 wanda idan baka yi shi aikin hajji ya lalace shine
wannan ayar da muke kai, inna safa wal marwata min sha'airillah, sa'ayi tsakanin safa da marwa, dutsen safa da dutsen marwa. Wannan gabar na faman hajjal baita da Allah ya ce wadda ya je aikin hajji a wajen ɗakin Allah mai alfarma, a wa'ita mara ko ya je umra, sai Allah ya ce fala junaha alaihi, babu laifi a gare shi an ya tsawafa bihima, babu laifi. Allah ya ce ya dawafi tsakanin dutsen safa da dutsen marwa. Idan aka ce abu babu laifi yana nuna sunna ko wajibi? Sunna. To insha Allah idan muka fara tafsirin ayar karan kanta gobe za mu yi magana akan wannan fala junaha din me take nufi. Da Allah ya ce babu laifi, ba sunna take na ba, tana nuna farlanci, tana nuna wajibci da rukuni. Allah ya sa mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa is'au, ku yi sa'ayi kamar yadda Allah madaukin sarki ya farlanta muku. Allah madaukin sarki ya rubuta muku yi sa'ayi tsakanin safa da marwa. Manzo Allah yake cewa kuma abda'u ma bada Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Da haka zaka fara, Allah ya fara magana akan inna safa, dun safa ne fara zuwa, sannan marwa. Zaka hau dun safa ne farko, sannan ka sauko ka zo ka hau dutsen marwa. Shi wannan ba ku manta ba, shi ma bara na kawo muku hadisin da ke sahihain, hadisin gyatumar annabi Ismail alaihi assalam, wadda lokacin da ta zo da shi garin Makka bayan annabi Ibrahim ya basu ya koma, da ta zo da shi annabi Ibrahim ya basu da ɗan ruwa a ɗan salka haka, tana sha tana ba wa ɗanta, ruwa ya ƙare. Annabi Ismail ya dame ta da kuka, tana neman ruwan da za ta sha, ruwan mama ya zo, ta bashi ya yi shiru, ta rasa. Sai ta kuma duk yankin gaba ɗaya babu mutum ko ɗai, dan jeji ne. Shi yasa ya ce inni rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi dhar'in inda baitikal muharram rabbana liqimus sala faj'al afidatan min nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun, cikin surati Ibrahim. Allah madaukin sarki ya sa annabi Ibrahim ya kawo iyalinsa wannan kwarin, wannan zurfin ramin da babu mutum babu kowa, ghairi zar, ba a ma shuka a wajen, babu mutum babu ita kai aka aji. Sai ta ce bari ta hau dutsen safa ta gani ko za ta hango hayaki ana girki, ta gane cewa gabansu akwai mutane, ko za ta jiyo daka, ko za ta jiyo motsin ayari, ta je ta nemo ruwan da za ta ba wa ɗanta. Sai ta hau dutsen safa, ta leƙa ta leƙa ta leƙa ta leƙa, ba ta ji alamun mutum ba. Sai ta sauko ta je ta hau dutsen marwa, ta leƙa ta leƙa ta leƙa ta leƙa. A karan farko ɗan yana kuka sosai, sai ta yi sassarfa, ta yi sauri-sauri kenan, fafoti. Ba a miliyan za ka fita ba. Allah ya kawo dalilin da za mu tafi tare duka. In Allah bai kaddara haka wato Allah ya sa ni din. Yau wato kaga wayannan ba yan uba bane. An gane? To wannan saurin da take yi sassarfan shine ake so kai ma kai. Zaka yi talatu ashwaqin, zaka yi sassarfa guda uku, sai kai guda hudun kuma normal tafiya. Zaka hau dan ita ma hawa ta yi. Ana so ka hau safa ka tsaya cak, dan ga safa ga marwa ga Ka'aba tana gabanka. Idan ka hau safa ka tsaya cak a kanta, zaka jiyo kalli ɗakin Allah mai alfarma, sai ka ɗaga hannu ka yabi Allah, ka gwada Allah, ka kambama Allah, ka gaya wa Allah matsalolinka da bukatunka na lahira da na duniya, neman aljanna, neman tsaye daga wuta, azabar kabari, ka wa iyayenka addu'a, ka roki arziki, ka roki mata mai alkhairi, mata mai albarka, ka nemi dukiya mai albarka, ka nemi kaza, ka gaya wa Allah sosai. Sannan sai ka sauko ka gangaro ka tafi, sai ka je ka hau dutsen marwa. Nan ma idan ka je ka tsaya cak a kai, sai ka sake kallon ɗakin Allah mai alfarma. Nan ma ka gwada Allah, ka yabi Allah, ka yi addu'a. Wannan ka je ka dawo, yanzu ka yi ɗaya. Kuma fahimce ni? A'a ba habu, ka tafi dai ka yi ɗaya. Za ka fara daga safa, za ka ƙare a marwa, tunda odd number ne. Daga safa zuwa marwa ɗaya, daga marwa zuwa safa biyu,
daga safa zuwa marwa 3, daga marwa zuwa safa 4, daga safa zuwa marwa 5, daga marwa zuwa safa 6, daga safa zuwa marwa 7. waye bai gane ba dan kar sai mun je ya fara cewa ta ina za a fara, a'a babu lokacin bayani a can din aiki za mu yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya kai mu. Sannan wannan muka ce shi ma rukuni cikin rukunin aikin haji, idan baka yi aikin haji ya lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma idan ya hau dutsen safa yana yin addu'ar da muka yi dazu na la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illallah wahda anjaza nasar abda anjaza wa'ada wa nasar abda wa hazama al-ahzaba wahda. manzo Allah yana yin wannan addu'ar. Da kai ma zaka yi takadun safa, zaka yi kan dutsen marwa, sannan kuma zaka yi addu'ar ka da kake da bukatu duk zaka ga ya Allah. Shi mu gane duk wani waje mai tsada a aikin haji kar ka yi wasa, ka yi addu'a. Yana daga cikin wajajen da ansa addu'a a wajen automatic ne. Idan kana shakkan ma Allah ba zai ansa ma ba, to wannan ne ma zai taɓa imaninka. Kana nan masallacin ma ka sa goshinka ka gaya wa Allah ya ansa, ballantana ka je inda ɗakin Allah yake, wajen da ya fi ko'ina tsafta a duk doron duniya. Ginin farko, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'alan nasi hajjul bait. Ɗakin Allah ga ka gashi, ɗakin da Allah ya jingina ɗakin zuwa gare shi don alfarmar ɗakin. Idan ka je ka gaya wa Allah, kawai ka dawo ka jira lokaci, Ubangiji ya ansa insha Allah. Wannan su ne arkanul hajj. Ɗaya daga cikin wannan guda hudu idan baka yi ba, aikin hajjinka ya samu damuwa, ba maganan gyara, ya ruguje duka. Amma akwai wajibatul hajj, akwai abubuwan da su kuma ba su kai wannan abin da muka ambata ƙarfi ba. Su idan baka yi su ba aikin hajjinka ya yi, amma kuma za ka ba da jini, za ka yanka tinkiya. ɗan wannan giɓin da ka samu, to sai wannan jinin da ka yanka Ubangiji ya cike maka wannan giɓin. Mun gane? Shi ba yana rusa aikin ba ne. Kaman sallah ne kai muka ce ka bar wani abu na wajibi za ka yi qabla salam a wajen. Na farko akwai ihram min miqatil ma'ruf shar'an. Idan mutum yanzu yayi ihrami a wajen da ba miƙatin da shari'a ta gindaya ba, amma dai kan layin miƙatin ne, ihramin sa yayi, amma zai bada jini saboda yayi hadaya, saboda yayi laifi. Sannan abu na biyu, akwai mutum ya kwana a nahari bi Muzdalifa, kwana a Muzdalifa a ranar layya, ranar da mu muke cewa 10 ga wata anan, ba muna yanka ba, su ana cin ayyamun nahar ne yayi. To zuwa rabin dare, idan mutum bai da uzuri, ana so ya kwana ne duka har alfijir ya keto ma. Kun gane karatu? A Muzdalifan za ka kwana har alfijir ya keto. Amma idan kai mai uzuri ne, daga dare ya raba biyu, saboda rashin lafiyarka, tsufanka, mace mai ciki, an ba su dama daga dare ya raba irin karfe 1, karfe 2, 3, su wa'annan suna da uzurin da za su iya bari su tafi. An gane? Kai idan baka cikin ma'abotan uzurin nan, to jini ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa matarsa Ummu Salama da dare ya raba ya gota, manzon Allah ya ce ta tafi ta je ta yi jifanta. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wata daga cikin matansa ma bayan Ummu Salama. Da haka an ba da dama ga mai uzuri, wanda bai da uzuri to yayi laifi, jini ya zo. Sannan kwana Amina a kwanakin ayyamut tashrik. Ayyamut tashrik shine muka ce bayan sallah, sune kwanakin da wata yake yin haske. Idan aka yi sallah 10 ga wata, 11, 12, 13 har 14 ma yana cin ayyamut tashrik. An fahimta? A fa istilahin wasu malamai. Sannan idan shi ma baka yi ba,
to shi ma akwai jini ya zo. Sannan akwai ramil jamarat bit tartib, muna da jifa uku da ake yi. Akwai jamratul ula, akwai jamratul wusta ta tsakiya, akwai jamratul aqaba jifa na ƙarshe, jifa uku ne. To duka wannan idan yanzu baka samu kai ba, kuma kowanne ana so ka bambanta tsakuwoyin. Ana so ka yi da tsakuwoyi ƙanana, 7 na farko ka yi tsakuwoyi ƙanana, 7 na tsakiya wusta za ka yi da matsakaita, na ƙarshe za ka yi da manya. Shine wadda na baku labarin annabi Ibrahim, shedan yana so ya ja hankalinsa, mala'ika ya ce ɗebi duwatsu ka jife shi, kana bismillahi Allahu akbar, kai ɗin ma shedanin kake jifa. Idan ba haka ba, in ya bari ka yi aikin hajji lafiyayye, aljanna ne fa, aljanna ce. To ya zai barka? Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, Allah ya farlanta wa maza aikin hajji, astaghfirullah, Allah ya farlanta wa maza jihadi, mu kuma mata ya manzon Allah ba mu da ƙarfi da kuzuri da za mu je mu yi jihadi, ya manzon Allah mu mene za mu samu da za mu taro manzon Allah sai ya ce aikin hajji kubutacce shine jihadin mata. Mace ta je ta aikin hajji lafiyayye, babu barna, babu wargi, babu komai, ta yi lafiya a wannan kwanaki 5 ɗin ko 6 ta gama clean, daidai yake da ta je jihadi. Kun gane? Ka gama ce za ka ta ɗauki kan sakali, ta ɗauki takwabi, ta shiga ciki a buga da su Abu Sufyan a lokacin yana gushi, akwai damuwa ai. To ita aikin hajjinta shine jihadinta. Sannan akwai tawaful wada. Tawaful wada shine aikin, muna da tawaful ifada, tawafi na tunkudowa, summa afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah, tawaful ifada. To muna da tawaful wada, shi tawafi na barin garin Makka. Manzo Allah ya ce dukkan wanda zai bar garin Makka ya zama ƙarshen barin sa gari daga ɗakin Allah sai jirgin ku. Shi yasa ma malamai suka ce idan yanzu kai tawafi na bankwana, ka je sai aka ce ai an yi canceling flight ɗinku, in har ka dawo garin Makka, in aka ce jirgin ku sai gobe zai tashi, gobe ma sai ka koma ka sake dawafi na bankwana. Amma banda macen da ke da jinin al'ada ba za ta yi ba, banda macen da take da jinin haihuwa, ai da muka ce ba rukuni bane. Wasu malamai suna ganin a'a za ta iya yin ma kunzugu ta yi, amma yanzu kaga dawafi da ake na dawaful ifada shi za ta yi abin da za idan tana da jinin al'ada, mazala ya ce duk if'ali ma if'ali ta gala tufil bait, in tana da jinin al'ada ba za ta yi ba, duk wani abin aikin haji za ta yi sai ta bari jini ya dauke so ta yi wannan dawafin nata. Sannan na daga cikin abin nan wajibai, kwana Amina rana na 8 daga cikin kwanakin Zulhijja. Idan mutum bai kwana Amina ba rukuni bane, wajibi ne. Idan bai kwana ba zai yanka dabba. Sannan al-iddiba, idan mutum bai yi dawaful qudum ba, ana shigowa garin Makka, ko da lokacin aikin hajji bai yi ba, ana so ka yi dawafi na shigowa. An gane? Akwai dawaful qudum. Sannan idan mutum bai al-iddiba ba, wannan abin da muka faɗa na sarƙale mayafi din nan bai yi ba, yayi ai dawafinsa abin nan mayafinsa na daggam ya gama, to shi ma zai bada jini. Sannan akwai wanka ga mutumin da zai sa ihrami shi ma. Wannan su ne abin da malamai suka lissafa a matsayin wajibat, duk da wasu malamai sun gindaya sun kai kusan guda 10 wani abu. Akwai ababen da kuma hazuratul hajj, akwai abubuwan da ba a so mai aikin hajji ya kula. Akwai abin da yana ruguza aikin hajji ne gaba daya, akwai abin da kuma laifi ne idan kai zai kawo jini. Kaman mutum yana cikin kwanakin aikin hajji ya taba gashin jikinsa, ba a so. Wa timul hajji wal umrata lillah. Kun tuna? Faman hajja albayta aw tamara ba shi ba. Wa yau fa fastaysara min alhadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadi mahillahu. Allah ce kada ku taba gashin ku har sai kun kai hadaya wajen yin hakinin aikin hajji ya kare, yanzu hadaya za a yanka. To idan ka taba gashi a jikinka daga 8 ga wata ko 8 ga wata ko 9 ko 10 ko 11, kai askin gashin mararka ko askin gashin kanka ko askin gashin jikinka, jini ya zo. An gane? Sannan akwai taqlimul azafir. Kawai shikenan
11 ga wata ana zaune kwana Mina kwana Muzdalifa kwana ina kawai sai ka dauki nilkota sai ka bat ka yanke farce mazurat ba su kai barna laifi ya zo. Sannan ba a so mutum ya rufe kanshi ko kai waye kanka a buɗe za ka yi, ko kai shugaban ƙasa ko kai shugaban ba ƙasa ba ko kai shugaban koma mai dai kanka a buɗe. Ba ga duk shugabannin ƙasa har sarakunan Saudiya kansu a buɗe. Inda za ka yi aikin hajji da furfurarka da komai da sankonka da gashinka duk haka za ka zo, kowa Allah yana so ya ganka a yadda ya halicce ka ne, ya ganka kai ɗin kai haka Allah yake so ya ganka. Wata ibada ce dama mai tsada. Ba ana daga cikin abin da ba a so ga mutum ya aikin hajji namiji ya sa kaya mai ɗinki, shi yasa muka ce dole sai dai ka sa mayafi sama da ƙasa. Sannan na daga cikin abin da ba a so ka yi ka nisance shi ne in ka riga kai ihrami ka fara aikin hajji, in kai kafi kowa san turare ba za ka sa ba. In dai mai sunan turare ne, deodorant ne, spray ne, in dai sunan shi turare ne ba za ka sa ba, za ka bai sai kwanakin sun ƙare. Sannan ba a farauta. Amma idan ɗan gari da ba aikin hajji yake ba ya farauto ma kansa ba kai ya farautowa ba, in ya baka babu laifi ka ci. Ya faru a hadisin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan mai aikin hajji baya daura aure. Idan za a sa auren ka koda kana kada ka ce a ba matsala a sa 11 ga watan Zulhijja, a ran sallah a daura min auren a filin Idi, kana Makka a abawan Allah ka ce a bari sai 20 ga wata. Ka san wasa gaskiya ba ga fili ya daura aure. In dai mutum yana aikin hajji ba a daura masa aure kuma baya neman aure, hakan nan mutumin da yake Makka da matarsa ba zai tara da ita ba. Daga 8 ga watan nan har zuwa 13-14 ga wata ba kai ba matarka. Amma idan 14 ga wata yayi zaka cire ihrami ka sa kayanka kana da iyalinka zaka tare, aikin hajji ya riga ya ƙare. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka